Alhamdulillah ne isa ta zo kusa makarantar ma'ahad Malam Hamisu Hafizi karkashin jagorancin Gwani Muktar Hafizi ta zo muku da sabon tsarin karatun addinin musulunci da na zamani akwai bangaren islamiyya wanda ake koya wa yara karatun alqur'ani sira hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da fiqhu da sauran littattafan addinin musulunci ma'ahad Malam Hamisu Hafizi suna da tsarin karatun alqur'ani da haddace shi cikin sauki sannan suna da tsarin karatun zamani bayan an kammala haddar alqur'ani akwai bangaren boko secondary wanda ake koyar da boko zalla a cikin ta kuma akwai tsarin je kaka dawo ga yan gari wanda yara suke koyan alqur'ani kuma su haddace shi sannan akwai tsarin makarantar kwana wanda aka tanadi wajen kwanan dalibai da abincin su saboda ba a bara a cikin ta bayan haka ma'ahad Malam Hamisu Hafizi a cikin kokari da jajircewar jagoran ta Gwani Malam Muktar Hafizi suna da tsarin karatun allo na tsangaya wanda yaro zai iya rubutun allo ya biya ya haddace har ya kai ga rubuta alqur'ani babban abin sha'awa makarantar Malam Hamisu Hafizi tana koyar da tarbiyya ta addinin musulunci da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam dan haka ga mai bukatar sanya ƴaƴansa a wannan makaranta mai albarka sai ya neme mu a kaulaha dake unguwar gadan ungoggo local government ko a reshen mu dake kurna layin gidan kara a jihar Kano ko kuma ya tuntube mu a waɗannan lambobi kamar haka 0800 33 7 4 ko kuma 0801 60 79 85. Shugaba jagoran wannan makaranta Gwani Muktar Hamisu Hafizi yana lale marhabin da duk mai son kawo ƴaƴansa wannan makaranta mai albarka ma'ahad Malam Hamisu Hafizi marhaban bikum ya ahlal Qur'an.